Dan uwarka ka bada waya ko ba za ka bada bare ba. Mace mana. Ai barin sa zaka yi ga makwacin. Ai mugu shi ya san makwancin mu. Za ka bada ne ko ba za ka bada ba? Bari an dau waya ta mu baka. Kai, taurin kai za ka bulle koya. Ya akai ka sai mun waya ne zaka ce in dauka mu baka. Ko wannan ita ce arziki ka wallahi sai ka bada ita. Amma da ka bari tun a gurin na halakar da shi. Mace mana. A ba kawo Allah kawo ta mai wahala kawai dan rena hankali. Mu za ka rena hankali. Ka sassare ka yin shadininka. Don uwarka waya baka izinin shigowa unguwan nan kai kwace. Wallahi ban san kuna nan ba masa. Kai har akwai wata kafa wadda ta kasance ni area ta ka zo ka ce zaka shigo kai mun kwace a ciki. Tsautsayi da karar kwana ne ya kawo ni. Ko baka san waye shege ya kafa bane eh. Kabari na daura masa mari zai gane. Kai kawai shi ina ƙara ganin ka a layin nan kai kwace. Ina karya kafa kai ina daddatsa ka da wannan addada kake. Eh gurgu ne kai? Eh gurgu ne. Kai da gurgu ma zaka zo kai kwace a gaba na area na. A duba mun masa ayi hakuri. Waya ba kalasi sun shigo akai kwace unguwan nan. Shi ka san masa adali in ya kira ka dole sai ka zo ne. Ka ba sa ka aisa ko cinye ka danye. Aka bar mai da wayar sa wadan uwarka. Okay to na gode masa. Dan wuya na gode Allah ƙara arziki.